Jama'a abude mana makarantun mu a Nigeria. Abuda makarantu a Maka. Sai na da ta fara ciwon fatalwa ta bude ko bata bude ba. A Nigeria aka fara ko a can jisu. To sun bude. Jama'a anan aka yi ciwon fatalwa. A Maka aka yi. China ta bude. Amurka ta bude. Ya aka kulle mu.